Kai daɗe wai wagga maganar haraji da aka yi kuwa na ga wagga magana ta wuce mataki ta ɗaya fa. An kai mataki na biyu. To in abun ga ta kai mataki ta uku ha wala abun ga tabbata za ta in ta tabbata to mu talakawa to ta ya za mu fara da ɗa. To me ko za mu yi in bayan mu yi ta addu'a? Ran kai daɗe addu'a tana yi. Abin ga in ya tabbata to akwai kan bure uba fa. Kace mi ala kwankwan? Allah ya taimake ka ran kai daɗe. Ina nihin kamar su o'o ai zaman su Abuja ya tabbata ba magana su dawo mana nan. Allah gwagwa wallahi ma mamaki kake bani talaka ya san ma ya san martaba kanshi ne ko ya san mutunci kanshi ne Abuja nan dawo za su yi su same mu nan Allah taimake ka kuma sai ka ji mu da Allah ya muna haka sai ka ji muna sai su ai talakan kasa ga bai san ma abin da yake ba bai san abin da ke mashi ba Allah kun wanga magana